Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan wani kalami da mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka kuma 'yar takarar shugaban ƙasa Kamala Harris ta yi, wanda ya jawo cece-kuce. Ta bayyana cewa tana da bindiga a gidanta, kuma duk wanda ya yi yunkurin kutse ko kai hari zai fuskanci harbi. Wannan furuci ya haifar da muhawara a tsakanin masu goyon bayan haƙƙin mallakar bindiga da masu adawa da shi. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani kan wannan batu mai zafi. Kamala Harris, wacce ke cikin jerin 'yan takarar shugaban Amurka a babban zaɓe mai zuwa, ta bayyana wani abu mai matuƙar girma a wata tattaunawa da aka yi da ita. A cikin hirar, Harris ta bayyana cewa tana mallakar bindiga domin kariyar kai. Ta ce tana shirye-shiryen kariya ga kanta da gidanta da kuma duk wanda zai yi ƙoƙarin kutse ko kai hari. A kalamanta, Kamala Harris ta ce, "Ina da bindiga, duk wanda ya gwada yin kutse a gidana zai fuskanci harbi." Wannan kalami ya zo ne lokacin da ake muhawara kan haƙƙin mallakar bindiga a Amurka, musamman kan tsaro da kare kai a cikin gida. Harris ta kuma ƙara da cewa tana ganin mallakar bindiga a matsayin haƙƙin kowane ɗan ƙasa don kare kansa, amma lokaci guda tana adawa da rarraba bindigogi ba tare da tsatsauran matakan tantancewa ba. Wannan furici ya sanya ta shiga tsakiyar muhawara tsakanin masu goyon bayan haƙƙin mallakar bindiga da masu adawa da hakan a Amurka. Masu goyon bayan maganar Kamala Harris suna ganin wannan matsayin nata ya dace da yanayin tsaro da ake ciki a kasar, inda ake samun rahotanni na yawaitar har-haren gida da satar mutane. Sai dai masu adawa da mallakar bindiga suna ganin cewa irin wannan magana na iya ƙara sa mutane su yi amfani da bindiga cikin sauƙi, wanda hakan zai haifar da tashin hankali. Bayan wannan magana, an samu martani daga ɓangarori daban-daban, ciki har da abokan adawa a siyasa da kuma masu bayan kawar da bindigogi daga al'umma. Wasu sun yi kira da a ƙara sa ido kan irin kalaman da manyan shugabanni ke yi domin kauce hargitsi a tsakanin jama'a. Su sauraro, wannan shine cikakken bayani kan furucin Kamala Harris, mataimakiyar shugaban Amurka, da kuma muhawarar da ya biyo baya. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da sauran al'amuran siyasar Amurka yayin da babban zaɓe ke ƙara karatowa. Kada ku manta ku danna alamar subscribe don samun labarai daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode.